kuno asadam go furo amma mati asadam kwato kishengo wanda ya dacewa ne gare na Hassan Adamu Motsi na dai sayar shi ya kamata ya shigo hiki mu gani to wallahi asadam ka dawo sako asadam ka ga dawo kana mati sulai amma a wani ga fatara sonda alhaji indi na deje ali shaibu na gode gaishe ka na deje na soni ba jam na gode alasa a gama ai mati sulai mu mati fore mati sulai guga mu mati fore wallahi matar guje kai no na do sama su min kanu kaushe ka kaji zoron yanka na doso rikici dai ba shi hana mabarin ji yanka sai dai bai iya kariya ba dan feti na gode ka ya zane da kwana dan tamati shi na saurare da musa tun mati ke shiga mu furo amandu furendo na ji tana ne ka ya zane da kwana na musa tun kiya na gode sai na ji waya ta zo min bai samu shiga ba har yanzu mati a gaishe neman yake ya samu ya shiga Hassan Adamu ya zane da kwana dan tana da mutanen nishi iso dan gado ka san daidai a gaishe ka mai arbitra ya ce Hassan Adamu kai kokowa ba a gwada ma wannan yan mutsuri da kake yi ba ta hidda ka a gaishe ka iso magadin gado ba a gwada ma koli ni baka bani ba ga hannuna etablissement dan tamaske kwamsa rai dubun gaisuwa da fata alheri ba ni macewa mati sulai ana sa da bahu hankali mati hankali mati saku arbitri me ka batul bidura wallahi mi jadab na goye masu ba mu huta mu hira jadab zani da kwana deje na kan hami jadab na gode masu ba da huta ina sa da mun kashedi na biyu wallahi na sa da kashedi an baka Hassan Adamu na da kashedi biyu in ka sake aka baka na uku sai da kokowa za a yi wannan la victoire de fils a Mati Sule da mara tsanwa ka samu kashedi guda waya karama mutum da abi ne ko ji waya shi da ne in rana dan ban zo da kane hidi ba a gaishe ku ka sake hama jeje na kan hamin ruwa ya zo ana ta ba mu ruwa mu sha kowa sai ya sha ruwa jeje na kan hamin ruwa ya zo ana ta ba mu ruwa zan daɗi sai ta da min mu kai sai daɗi tawa saboda sarkin dawo na gode ma jeje na kan hamin ruwa na gode kan hamin mi jalam na gode jeje ya bai ballan me da mara tsanwa an kara maka kashedi sun san da biyu wallahi kashedi zatari no ya kokowa yan jarida na Hassan Adamu na Agades a écopé de 2 avertissements pour fuite de combat. kan hami duk sun zo waɗanda duka zuwa duk sun zo tawa banki tana nan ta zo kaji rectification tabu technique ta ce kashedi biyu ne aka bashi na rashin kokowa in ka kai soni da kuma ta zo soni banki tana nan ta zo sai godiya ni kai na gode Allah ya kawo masu kawo kwada mu gani mu hira in ya sake aka bashi na uku sai da kokowa yake a ba Mati kai kun yi minti hudu Shayab Jomar Zinare gidan mai kandidi na gode kaje da babara ba aboki na Haja Audu na doso to ka samu avertisement uku a bada kai a kare
Amba Mati Sule Guga Asa na Adamu Maradi ya Kashedi